أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم. Dole ne yasa nake wannan talla ba don raina na so ba. Yana iya ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar ya mace. Ƙarya ce Halima. Wane ke? Wallahi ba a yi. Ba don haka ba da na ji da fitta ki daga inuwa zuwa rana. Kai garan mara kunya. Ko mahaifin Shehu ne ba zai zo gidan nan ya ce zai mana rashin mutunci ba bare kai aboki Shehu. Kin san an ce dan kuka shike jawo uwarsa jifa. To wannan ba iya jifa ba har da daukewar numfashi. Ba komai bane yasa nake son garin loko illa labarin da na ji na sarkin garin. Ni ban so in dinga ganin wani namiji. Gidan har an kammala? Ni ma kiran gaggawa na samu shi yasa na ce ki zo da sauri. An gama? An rabu wani abu ne ya faru? Dalilin kokarin ne ma. Wai waye Alhaji Tahir? Magana yaro na. Wannan tafiye-tafiyen da yake zuwa Abuja tare suke zuwa. Zauna muna da ɗan zance da ke. Shugaban mata ki fito kika yi komai ya shiga. Sabon fara tambaya. Mai ya watan ta ɗaya na cikin garin ne. Ko ni Sa'adatu sa'ar mata ko kuma shugaban mata. Hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah na ce ya fi nawa ne. Hadin Allah, mutum ba zai raba ba. Hadin Allah, hadin Allah, rufin asiri shine suturar rayuwa. Hadin Allah, mu so juna mu bar tonon asiri. Hadin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Hadin Allah, don mun san akwai ranar tonon asiri. Hadin Allah, kudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Kudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Gaskiya babu abin da zai min daɗi a duniya kamar na waye gari da zan ci auren ki ya mutu kuma ni za ki aura. Amma mutum ne na baya da zuciya ta wani abu da zai sai saki na yanzu amma baya iya saki. Ai babe, da a ce kin bani dama tun farko ko in ce da za ki bani dama babe, wallahi da kin ga yadda zan malakanta wannan mijin naki. Wawa dan wahala ka. Bebe idan kowa zai mutu a duniyar nan abin da nan sai ki wallahi ban ki ba. Babe, idan na kashe shi ya miki.
shi ke nake kwantar da hankali ki babe. Kwanaki kaɗan ya rage mana da biki ne haka. Na kai kila wallahi kai ake nace. Hai. A nan ya kamata in baki domin ba zan karasa ba. Wai tsoro kake ji kar a gan mutane? A'a, ba tsoro nake ji ba. Kawai dai ina kiyayewa ne. Sabida bai kamata a ce ana ganin mu tare ba. Amma kai matsoraci ne. Ka sani, na fi ka sanin waye mijina don ba shi da wani daraja a waje. A'a, dakata. Ba na so in shiga tsakanin ma'aurata. Ya kamata ki san irin kalaman da za ki dinga faɗa a kan mijinki. To na ji. To amma cikin da yake jikina ya nake so a yi shi. Ciki. Ban gane ba ɗan maimaita mu ne. Kaga idan ma wasa kake to ka bari. Don ba shi da wani uba da ya wuce kai, don gaskiya ciki ne da ni ko kai ne babansa. Kamara, saboda na gaya maka abin da kai ne kake da halakin shi a kanka? Abin da ya fi mari ma sai in miki. Ki wace irin shashasha ce da za ki bar ciki ya shiga cikin ki kuma har ki bari ya girma. Da uban da ya wuce kai. Ke dakata, na san duk shirye-shiryen da kike yi, na san duk abin da kike shukawa. To ce miki akai ko aure ne ina bukatar ƴaƴa. Bare ke da Allah dakata, kin san dai duk abin da kike shiryawa na san da shi ko? Shiga uku. Gaskiya ke makura ce wajen iya kula da miji. Ni da ba matarka ba, don Allah ka daina faɗa min irin wannan maganin ba na so. Ai ita gaskiya sunanta gaskiya. Kuma kin san idan kika wurge ni dole na faɗa. To na ji, ka san nan gidanka ne, bai kamata ka kawo ni ba saboda gudun ɓacin rana. Ashe dai ba za ki iya ba. To me abin tsoro a ciki? Nan gidana ne. Dan haka babu abin da zai faru. Ka san matarka ta yi tafiya. Kuma a kowane lokaci za ta iya dawowa. Ke bari ki ji. Tafiyar matata ba za ta dawo ba sai nan da wata 2. Wani ne ba zan iya zama ni kadai ba. Hakan yasa na ce bari in ɗauko ki zama matata ta 2. Gaskiya ku maza ku kuke kai kanku ga hallaka. Inga, ba wa'azi na ce ke min ba. Mu gama mu shiga daga ciki. Me yasa ba za mu koma bautar ba kawai mu dinga haɗuwa a can? Nan hankali na zai fi kwanciya. Kuma idan kika duba, ai kin fi ƙarfin hotel. Duba da ai anan gidan kuma muka fara haɗuwa ko? Muka saba. Ki kwantar da hankalinki babu abin da zai faru a nan. Ni fa yanzu matata ko burge ni ma ba ta yi. Me yasa ka ce haka? Ni ma ban sani ba. Amma dai ina tunanin kina da wani sirri ne kawai. Abu wani sirri kawai dai. Ba sai kin faɗa ba. Dan Allah mai maza mu gama mu shiga daga ciki. Ko ya kika ce? Sulum ba shiru bane ba. Ba zama mu kai ba. Faram ba na ka'ida ba.
Allah ba aiki na ba. Faɗa da kyau ba karya ne ba. Kasuwa so ba cuta ne ba. Zaman gida ba zama ba ne ba. Ni gurin maza ba sai kin faɗi ba. Da bai ba gudu ba ne ba. Ba zan zauna. Salim, lafiya kake shigo min cikin gida babu sallama kaman ba musulmi ba? Wai kiyami da kike mata cewa ke mata aure ce? Abokina ka san me yasa nace ina son magana da kai? A'a. Wato ina so mu yi magana ne akan damuwar da matata take. Kwata-kwata ban san dalilin damuwar nan. Ka tambaye ta kuma akai me tace maka? Kwata-kwata na kasa ganewa, yau kimanin kwana 5 kenan. Ko abinci ta daina girkawa, sannan ko siyowa ne ba za ta ci ba. Abun gaba ɗaya ya dame ni. Gaskiya ya kamata a ce ka tambaye ta, sannan kuma ka bi abin a hankali. Domin ka san mata, idan ka cika matsa musu sai ai wani abu wanda ba shi bane. Wa yake kiran ka? Kai wayanka mana, ba damuwa. A'a, ai ka san ba kowace waya ake ɗagawa ba in ana magana mai muhimmanci. Ni magana muka. Yanzu me shawara, me kake ganin mafita a cikin wannan lamarin? Shawarar da zan baka dai gaskiya ka ba abin a hankali. To, ba damuwa abokina, nagode. Insha Allah komai zai wuce. Nagode abokina, ba damuwa. Sai mun. Ke wace irin mahaukaciya ce? Kin san cewa muna tare da mijinki kike kira na? To shikenan, ki same ni a ɗaki. Hafsat. Daga ina kike? Na ce daga ina kike? Dubi lokaci. Ya yi daidai da lokacin da ya kamata a cikin dawa gidan? Ina so in sanar da ke abin da ke sani. Daga yau, kada in sake ji, kada in sake gani. Kuma shi Faruk din inda da gaske yake yi, ki gaya masa cewa ina son magana da shi. In kuma ba da gaske yake yi ba, to ya fita harkan juna ma gaba ɗaya. In ba haka ba wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kan shi. Na ji abba, amma abin me yasa lokaci ɗaya haka? Saboda ba shi ya haifar min ke ba. Kuma ina so in jaddada miki, cikin satin nan nake so ya zo mu yi magana da shi. To na ji. Kin ji abin da na gaya miki? Na ji. Hadin Allah, hadin Allah ne. Ango kai sa wani ango yanzu sai mun ka fito wallahi sai yanzu na kawo ka san kuma yana dan bukatar ku kai ya lamara abin da ya kusa kuma sai ban ji magana da ba komai shiru ne faru Kuransu wallahi Allah gaba ɗaya babu abin da yake min da ji nake kamar wata tashin hankali take tunkaro da Allah ka daina irin wannan ka ga irin wannan lamarin idan ya matso gab haka ko a sa jikin da ko wani abu za ga irin wannan tashin hankali duk yana zuwa amma ka kwantar da hankalin ka da zara an yi biki duk ba wannan Allah kai dai wallahi ba a iya to me zai dame ka kana son yarinyar nan kuma tana son ka babanta ya baka me zai dame ka ai ka kwantar da hankali kamar mun sha biki an gama yanzu ma ka san me tashi mu ji
akwai magana. Tashi ai ba zama za ka yi ba, tashi a ji wannan abun an jima ma abin nan mu ma muna buƙatar ku. Hadin Allah, Hadin Allah, Hadin Allah na ce ya fi nawa ne. Hadin Allah mutum ba zai raba ba. Wai da gina kike? Ka ajiye ni ne. Na ce ka ajiye ni ne da zan fita in dawo ka ce min daga ina nake. Me zan ga ce ba da yake. Tabbas ina so. Da bai bi ciki akan Salim, ba tun yanzu ba ina faɗa maka cewa in kai dan halak ne ka sake ni. Dan haka in dai kai dan halak ne ka bani takarda ta inda ka dawo. To barki ji. Zan nan ba so. Zuna da cewa ni ma dan tasha ne. Ka sani, ba na tsoron ka, na fi ka zama in tasha. Kaga da Allah na dawo a gaje nake kawo ruwa. Hadin Allah, Hadin Allah, Hadin Allah, Hadin Allah. Ƙawata, ya na ganki ba yanayin da na saba ganin ki ba. Asiri na ya tuni, kwanci ya kusa tonuwa, don na rasa mafita. Kamar ya ki rasa mafita, kana tare da ni ki ce haka? Ki faɗa min me ya faru. Ina wannan alaƙi haɗa mu da shi, ya ce kan kira shi, sai mun garo. Mota yake ne ana magana da shi da mutuwa kika ji aka ce yayi ko yaya da wani mutuwa ce da wannan abin kunya kin ga ki je kai tsaye da maganar ki ciki ne da ki kasa da mun yanki kar kowa ya ci wannan maganar ba maganar da za a yi ta bane ana na rasa yadda zan yi in tsoro nake don ba na son mijina ya ji don na su zan fuskance shi kwantar da hankalinki idan kina da ni ba za ki yi kuka ba kamar ya gani ni ce makullin kuma ni ce mahaɗin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم dole ne yasa nake wannan tallan ba don raina na so ba yana iya ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar ya mace ƙarya ce Halima ne bare zo gidan nan ya ce zai mana rashin mutunci ba bare kai aboki shehu kin san an ce dan kuka shi ke jawo uwarsa jifa to wannan ba iya jifa ba har da ɗaukewar numfashi ba komai bane yasa nake son garin loko illa labarin da na ji na sarkin garin ni ban so in dinga ganin wani namiji gidan har an kammala ni ma kiran gaggawa na samu shi yasa na ce ki zo da sauri an gama an rabu wani abu ne ya faru dalilin kokarin ne ma wai waye alhaji ayyuka magana yaro na wannan tafiye-tafiyen da yake zuwa Abuja tare suke zuwa zauna muna da dan zance da ke shugaban mata ki fito ki da wani komai ya shiga to bani fara tambaya mai ya watan ta take na cikin garin ne ko ni Sa'adatu sa'ar mata ko kuma shugaban mata Hadin Allah, Hadin Allah,
Hadin Allah, hadin Allah na ce ya fi nawa ne. Hadin Allah mutum ba zai raba ba. Hadin Allah, hadin Allah, rufin asiri shine suturar rayuwa. Hadin Allah mu so juna mu bar tonan asiri. Hadin Allah mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Hadin Allah don mun san akwai ranar tonan asiri. Hadin Allah kudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna, kudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Hadin Allah